أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما سوراروا بركم كدا كسنشوا دا مودا غنان جدا راديو غرانتي حسكي على أوما ميتا جسا إندا هودي دا دوغو بكوي زنغوين FM آ چكين شرن تفاركين شريا إندا ميكي كسنشوا تاردا بابا مالا مموات شيخ مالا محمد ناصر عدم بالي مامو مسالة جنجوما أنا شيخ أحمد تجاني دي كي انغور كوبر ماتا أنام برنن كانو كما شوغبا مجلسة لي مامو مسالة جنجوما أنا فادن جهر كانو malami da ke fafutuka al'umar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a wanda a cikin amincewar Allah a yau malam muna tare da shi a cikin ɗakin namu na yaɗa labarai akram kallawa madadin masu sauraro muna ma maraba barka da shigowa malam sun barka ka dai jama'a masu sauraro wannan shiri mai albarka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh usman hamza usman nake farin cikin kasancewa da ku inda zamu shafe sa'a guda tare da malam da malam ya fara bayani dangane da aure da kuma wato rukunan ko kuma in ce abubuwan da suka wajabta a harkar aure da kuma wato bayanai wanda suke da alaka da haka wanda kuma malam lokaci ya riga ya kawo wanda shine malam ya ce ba abokin fada bane a daidai wannan lokacin malam bismillah to bayani na yau jama'a masu sauraro na lakaba masa suna da mashakilu zawaj في بعض المجتمعات الإسلامية نعم واتو مسألولي نأولي أزمان تاران وسأل أمة مسلمي نعم ومبي كما تكتشي دكبا قسكياني تو وإنن أبا بنا لسا بتاسو أمازان بيوسا حنكلي غرغران أبن دلو كتشي باير دا فرقو ناي بيانن شي أوران نن أياد مسلم شيكي حنجنسا دا كما إلين يد يحنجي دوان متن دونيا yadda tsarin aure yake na'am saboda haka yayi masa aji ya aji na'am to abu na farko daga cikin matsalar wato rashin ilimi na shi auren wannan zaka ce yana daga cikin matsalar da take damun al'ummar musulmi wajen sha'anin auratayya su saboda musulunci bai taba wasa da harkar ilimi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin na'am neman ilimi lalle ilalle ne akan dukkan musulmi namiji ne ko mace ne ba a taba samun inda aka ce ilimi banda mace ba akwai wani mawaki yana bayani dangane da haka da cewa aure yana buƙatar a ce an koyar da wacce za ta yi shi kamar yaya to ai yanzu shi in ka dauki tsarin yadda munan zamantakewa mu take aure wato su mata ane masu wani abu ne irin tsarin koyan keken nan na da tabuka mutu turin jaka ka mutu yawa to shine ake yi wa mata da su samarin ma yayin auren halin me yasa ka fada saboda musulunci ya tsara komai ya kuma shirya shi gashi yanzu na fada na ce manzon Allah ya ce neman ilimi lalle ilalle ne akan namiji da mace yadda ka san zaka baiwa ƴaƴanka maza abinci haka ya kamata ka ba ƴaƴanka mata abinci haka kowanne yana bukatar abinci yana bukatar abin sha yana bukatar abin sawa haka to haka kowannen su yake buƙatar ilimi babu abinda zai sa a ce ilimin namiji yafi ilimin mace amfani wannan idan an yi wannan tunanin an yi kuskure na'am akwai wani mawaki yake cewa Ahmadu Shauki ne Amirul Shu'ara yake cewa rubbul banati 'ala al-fadilati innaha fil khafiqin lahun khairu wa thaqi al-ummu الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق الأم روض إن تعهده الحياة بري عورق أيما إيراق يكيشوا رب البنات كسيا كجاجرشي وجن تربية يا ماتا كباس الدفرنس تربية معنى تربية كلا كلا ba ta musamman ba tarbiya kala kala na'am ku ba su training kan kaza domin addini
kai ne daga cikin abin da za a bas trainer a kansa, language kai ne daga cikin abin da za a bas trainer a kansa, girki kai ne daga cikin abin da za a bas trainer a kansa, psychology kai ne daga cikin abin da za a bas tarbiyar sa. To yanzu Mal Usman, to abinda dai wannan malami yake cewa ku yi wa rubul banati ku tarbiyanci ƴaƴa mata ala alfadilati, abisa abinda yake daraja ne, girma ne, daukaka ne, mutunci ne. Innaha wannan tarbiyyar da za ku ba su ingantacciya, khairu wathaqin, shine fiyayyen confidence, ma'ana fiyayyen tabbas da fiyayyen samun natsuwa a rayuwarsu ta duniya. Lahunna, gare su, fil khafiqain, mahudan rana suke ko mafadan rana suke. Idan aka ce mace tana da tarbiyya ta sanin mu'amala, tana da tarbiyya ta addini, tana da tarbiyya ta kaza ta kaza ta kaza, to a gabacin duniya take aure ko a yammacin duniya take aure, ba ta da matsala. Yake cewa ni ina ganin al'ummu mace uwa madrasatun wata makaranta ce, idza a'adattaha, amma in ka tanade ta, ma'ana mace makaranta ce, duk inda ta je za ta yada ilimi, amma sai an yi training din, sai an shirya ta ta zama cikakkar mace. Idza a'adattaha, idan ka shirya mace ma'ana ka ba ta ilimi, ka ba ta tarbiya yadda ya kamata, a'adatta sha'ban, kasa ka tanada, kasa ka gyara, wato kasa tayyibal a'raqi, wacce take mai sauyu masu kyau, masu lafiya, masu jijiyoyi, sauya ya ita ce jijiya Malam Usman, ya wai Hausan malam dan wani sauya ba bai gane ba. A'a, ni kakka abin na dina sauyu su ne jijoji. Yawa, to tayyibal a'raqi, mai nagartacciyar sauya, abinda malamin yake nufi anan, idan aka ce sauya ba ta da lafiya, to sai an ga alama ga bishiya, wannan haka yi. Amma idan sauya tana samun danshi, tana samun taki, to za a gani a jikin bishiya, za a gani a ganyen bishiya, za a gani a rassan bishiya, hadda ƴaƴan mama, hadda ƴaƴan. To ka gani, yace al'ummu uwa, ma'ana mace rundun dausayi ne, amma fa da sharadi, in ta'ahadahu alhaya birri, idan aka samu ruwa yanayi masa yayyafi, auraka sai kaga ya fitar da ganyayyaki, ayyuma iraqu, wani irin ganye mai kyau ne ba zai fitar da shi ba inda yana samun ruwa. Wannan bishiya anan abinda Amiru Shu'ara yake nufi, a tsaya a kula da mace yadda ya kamata, a'a ba a ce kawai mace abinda ke gaba ba, ba ta da wani abu sai da ta tasa sai aure, wannan akwai bukatar ayi tunani akai haka, akwai bukatar ayi, saboda auren nan ibada ce wacce take son a koye ta, an koya mata shi, ai akwai wani abin da malaman fiqiya suke cewa al ahwalu shakhsiyya, wato yanayi na zamantakewa na harkar aure. Saboda haka nan Mal Usman, ni so nake in bada wata shawara, ba zan manta ba 1976 zuwa da 7 na ta bada wannan shawarar a wani taron maulidi da muka yi a wani gari Dutsen ma. Abinda nake cewa, ina baiwa masu shirya syllabus shawara, manhaja, masu shirya manhaja shawara, da a sake nazari akan ilimin aure da ake sawa a cikin manhajar koyar da ƴaƴa mata. Yayi kaɗan, ya kamata a duba ƴan junior da senior a ga menene za a sa shi ya zamanto musu important. Lalle ne ya junior sai ta san wannan kafin ta bar junior, karamar secondary ma a samu ci gaba da wannan, cewa lalle sai ta san wannan game da sha'anin aure. Idan ta je gaba da makarantar secondary, nan ma a shirya wani abin da ya kamata a ce sai ta san wannan kafin ta gama wannan. Malam, kana nufin a dauko wani wato topic ko kuma wato karatu da za a koyar da mace yadda za ta zauna a gidan miji ko kuma ta da ai mu al'a Islam, Malam Usman, muna da al-ahwal ash-shakhsiyya, ma'ana tsarin zamantakewa na aure. Yanzu misali, idan mishawara ce kawai, misalin ka ce ƴan junior, abinda ke cikin iziya a masaba ta Imam na Maliki, sai ka ce duk ƴar junior sai kafin ta bar junior
secondary school kalmar secondary sai ta san wannan da bayani da wartsakewa cikakken bayani akan wannan kafin ta bar wannan idan ta zo senior abinda aka faɗa a risala na sha'anin aure a ce lalle kafin ta bar wannan shekaru sai ta iya shi idan ta je makarantar gaba da secondary lalle abinda ke cikin askari na fiqhu na harkar auratayya sai ta san wannan idan ta bar nan ta je za ta yi degree aje a ebo mata a mukhtasar abubuwan da suke dama kawai ta riga ta yi su nan waɗanda a can ƙarin bayani ne da fada da ilimi sai a sa mata amma idan ka duba Malam Usman abin da yake faruwa ni lokacin da nayi higher Islamic study a Katsina za ka ga cewa dududu a cikin shekarar ta hudu shekara ta uku shekara ta biyu abinda muka yi ƴan shafuffuka ne ƴan kadan mazan da matan shafuffuka ne ƴan kadan aka yi babu wata jajircewar da aka samu akan cewa lalle ilalla wannan abin idan mace bata san shi ba to akwai matsala in ta je gidan miji ko ba mamaki har yanzu wannan suke to ai yanzu shine nake ba da shawara Malam Usman ayi kokari su waɗanda suke da alhakin shirya manhaja su baiwa wannan bangaren na auratayya kula wacce ta dace tun daga shi an rarraba matakan ilimi har wajen guda nawa in ba haka aka yi Malam Usman akwai matsala ta akwai hukumar tsara jarabawa da kuma manhaja ta kasa to ai da su dake baiwa shawara abin da yasa Malam Usman ya kamata in tuna mana asalin wannan matsalar tamu shi Usman dan fodo Allah ya jaddada masa rahama amin da yazo yayi kokari ya wartsakar da kwale da hankula da zakata na mutane akan afishi a fuskanci addinin gaskiya hatta kade yayi na bambanci tsakanin tsakuwa da tsaba saboda a lokacin an samu wani joint committee wato wani committee na hadaka tsakanin malaman tsibbo da kuma bokaye subhanallah a lokacin ne zaka ga ana wasu abubuwa na tsafi a ce a rubuta sunan Allah ko ayatul Qur'ani da jini ko jinin jemage ko wani abu to duk wannan joint committee wannan committee ne na hadaka shi ya jawo akai wannan Sheikh Usman dan fodo sai da ya raba aka gane malaman gaskiya ga na Allah ga kuma malaman banza banda wannan Sheikh Usman dan fodo ya fadakar da mutane cewa musulunci yana son a sadaukar da yaya wajen a sa su yi karatu saboda a samu iri haka to kuskuren da aka samu a lokacin sai ya zaman to Bahaushe ya yadda ya dauki dansa saboda wadansa wannan kiran da Sheikh Usman yayi ya tura shi mai koda mai duguri ne koda Borno ne ya je neman karatun alkurani saboda a samu iri amma Issa karatunta na makarantar allo idan karatun bai kai alam bai wuce alam kai bai kai alamtar kai babba ma in ta samu miji aure za a yi mata to ai kaga daga nan aka so mu samu matsala abinda yasa aka so mu samu matsala wannan wacce karatun nan nata bai nisa ba ita ce uwa ita ce kaka ita ce jagora saboda haka ana haka har sai karatu na addini yayi karanci a wajen mata to kuma gashi shugabanci dole idan yazo za a yi shi ko ba karatu ko da karatu ko ba karatu to an san akai shugabanci ba karatu tabargaza za a yi to sai ma wannan shi ya jawo mana shekarun baya wai mace ba a san wankan janaba ko wankan haila ya hau kanta ba sai an mata aure namiji ma ba a san wankan janaba yana iya hawa kansa ba sai an masa aure za a zo a yi masa wankan ango waɗanda suke jagorancin ba su da karatu tsofaffi ne mata suna yara ba su yi karatu ba yau ga su ne za su ce ayi ayi saboda haka a je a samu wannan sauya a samu wannan sassaƙe a samu wannan ganye a jika sai yayi kwana kaza sai a zo a ɗauko angon a ɗaura masa bante mata su zagaye shi a ɗora shi kan turmi a ebi ruwa ana zuba masa ana wani gwalanto shikenan an yi masa a ce an yi wankan ango wai a nan wankan janaba ake koyarwa ita ma macen haka za a yi mata to daga nan ne Malam Usman aka samu gaf aka samu gibi tsakanin maza da mata wajen sha'anin karatu namiji ya yadda ɗansa ya tafi Maiduguri kuma lokacin
abin damuwa ba a yi tunanin a samu makarantu irin na islamiyyar nan ba don makarantun nan na islamiyya ina tabbatar maka da Shamal Usman har wajejen 1970 wallahi gwagwagwa aka dinga yi da mutane dan me za a zaunar da yaro akan benci dan me za a rubuta sunan Allah akan bango an yi gwagwagwa da mutane wajen rashin fahimta to anan alhamdulillahi wannan abu ya wuce gyara ya kamata mu yi wani gyara ne waɗanda alhakin shirya manhaja take a kansu su ya kamata su yi nazari su ga wannan alkammul ha'il wannan adadin na mata ƴan mata masu karatu kama tun daga primary ma har zuwa karamar secondary babbar secondary karatun gaba da secondary jami'a to wannan alhakin su ne su lura da wannan abin da ya samu Usman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama an-nisa'u shaqa'iqur rijal mata ba su da wani bambanci da maza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ma'ana abinda aka koyar da namiji za a koyar da mace abinda mace take bukata na ilimi namiji yana bukatar sa abinda namiji yake bukata na ilimi mace tana bukatar sa illa kawai saboda hikima ce ta ubangiji yayi wa mace wani yanayi na daban yayi wa namiji wani yanayi na daban kamar yadda na taba tuna mana Mal Usman ai in ba kamar ta ba na taba tuna mana cewa me ne misalta mana namiji da mace katina katina kamanta Mal Usman kawai ka cika bangare to malam na ba da to kamar goro ne in aka fara gaskiya ne wala wannan barin wannan ne wannan barin me ban mance wannan barin da wannan barin da ba dai ne to amma malam na'am anan akwai bayanai da suke zuwa kamar yadda kai bayani to na'am harkar kotuna da kuma sauran hurare na daidaita tsakanin miji da mata ana samun rigingimu kuma zaka ga an samu masu karatun har gaba da jami'a an yi amma gaba daya ba aiki da abin da aka karanta sai kaga ada a mace ta samu alamtar kaifa amma kuma ta zauna gidan mijin to akwai abu daya Malam Usman na'am akwai abu daya shi ba za a taba daidaita karatu da rashin karatu ba na'am yawwa ba za a taba daidaita karatu da rashin karatu ba ai yanzu yadda na gaya maka ai a wannan zamanin ne nake complain nake nuna damuwa ta da cewa abinda ake sanar da matan bai kai ba haka ka je ka duba manhajar ka duba manhaja ta karamar secondary babbar secondary gaba da jami'a abannan gaba da secondary ka duba syllabus abinda ake koya musu na sha'anin auratayya me ya taka kara ya karya idan a ƙarshen shekara ya kai me ake yi uba nawa kaza bisa nawa ake samu a karanta wannan annan ne gyara yake Mal Usman ba yadda za a daidaita ilimi da rashin ilimi ba za su daidaitu ba ina fata ka fahimta nan ya kamata mu dage mu fadakar in Allah ya sa an fahimce mu to sai a samu wani dauki mai karfi wanda za a gyara daga magyara domin dan adam ba abinda zai gyara shi sai ilimi sosai ma kuwa yawwa wato wannan kiran mutane uku na'am da ita hukumar da take tsarawa na'am da gwamnati na'am da kuma al'umma gabaɗaya ba al'umma me yana so ai al'umma Mal Usman ai al'umma ba sa ciki anan idan mutum bai kai isa makaranta ba anan ne za a kira shi na'am amma ka an ce ka kai ka makaranta ka kai junior ka kai senior ka kai gaba da abin nan ta tafi ai baka da wani ba a da matsala da kai ai matsala tana nan guri daya yadda na cirje na dage na'am mala su waɗanda suke da alhakin shirya manhaja ai akwai wani abu a ka'ida ta education ta tarbiyatu turqu tadris duk manhaja ta duniya tana buƙatuwa zuwa i'adatun nazar fil manhaj ma'ana a sake review wato a sake duban ita manhajar duba ga zamani a ita manhajar in aka yi ta tana buƙatar time to time a ce ana canjata ko gyaggyara ta saboda yanzu subject kaza ya shigo ya kamata a sa shi subject kaza ba a aiki da shi ya kamata a rage shi to amma malam an fi mai da hankali a bangaren na duniya za ka ga ana dan caccan da ana yin PhD ne yanzu kuma an mai da social studies to a gaya maka bar na gabas take amma bangaren ashe kwaloka tana Jamal Usman bangaren manhaja na addini kamar haya Islam kenan nan ne ake da gyara kenan to ni dai abinda nake kira kenan akaram kallah yawa in kwalwanka tana ja to ka gane akaram kallah in kuma bata ja to shi kenan insha Allah za ta jawa to banda wannan Mal Usman akwai wani abin da yace ni a fahimta ta matsala ce
kafirai aka gayawa amma akwai bashi bashin wannan abun a tare da mu to Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa idha bushira ahaduhum bil unsa walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumu abinda nan Allah yana gaya mana wani yanayi da kafirai Quraishawa suke ciki idan mutun yana cikin jama'a aka zo aka ce wane wane yace na'am matar ka wance ta haihu in yace me ta haifa aka ce mace sai ya ji wani irin bakin ciki sai ya murtuke fuskar sa sai kuma wata kunya ta kama shi ya za a yanzu ya dinga kallon mutane an haifa masa ya an haifa masa wani koma baya to an haifa masa wani jangwam an haifa masa wani abu mara amfani wa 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 abubuwa to wai me ma ya kamata haka ya kamata ya hakura ya zauna da ita ko kuma ya je binne kafira haka abin da yake faruwa kenan Allah ya ce tur da wannan tsari nasu wannan hukuncin da zuciyarsu da shi dan din su ya tsara musu na kyama da kwarzabar mace tur da shi malo suwan a yanzu ba abin da ya mace amma kai ka sani binnin zuciyar mutane idan ana haifa mutun ƴaƴa mata to duk lokacin da aka haifa ya mace yake cewa su ne an koma mu ne ko su ne an koma mace ta haifa mace kaga wannan wannan akwai bashi bashin irin wannan abun na zamanin jahiliya ita mace mai aka haifa maka mace ce ko namiji jajirce wajen ba su tarbiya malam kana nufin tarbiyar da za a bayar shine zai bambanta da a'a rashin tarbiya shine zai bambanta na'am saboda ita mace tarbiyar ta lo ana yin kasa da ita amma na namiji tarbiyar sa sai a bada himma a kashe kuɗi a nuna kulawa amma ita ba za a nuna kulawa ba dan me to wannan shine abin da nake cewa da kai bashi bashin irin wannan halin na Quraishawa ma'ana mutum baya wani marari in aka haifa masa ya mace baya farin ciki alhali ba ya mace bace matsala ko ba da namiji bane abin tinkaho wace tarbiya aka ba su gaskiya duk wanda baka ba tarbiya ba sunan sa matsala a zaman taron al'umma gaskiya banda wannan malam Usman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana lahu thalath banatin يؤويهن ويرحمهن ويكفلهن وجبت له الجنه قيل وان كانتا اثنتين قال وان كانتا اثنتين ابنده ما الله yake cewa wanda yake da yaya mata guda uku ringis ya haifa sai ya taro su a jika baya hantara su baya kyamasu yana tausaya musu kuma yana takaful yana takafulin su abinda ke takaful yau yakfulunna yana basu kulawa yana basu kulawa exactly yana basu kulawa abinda ke bada kulawa malam Usman duk abinda zai amfani yaro gaba to kai kokari ka nuna masa kai kokari ka koya masa kai kokari yayi guzuri da shi saboda al'adar rai kullun kai in ka haifi da ko ya kada tausaya mata kana tausaya masa kuma kana ganin da wahala ya mutu ya bakka kana ganin da wahala ya mutu ya bakka kai ne zaka mutu ka bashi to in haka ne me ka tana da masa na zaman duniya wanda zai samu sauki kuma abinda na fada dazin ne tafi ka mutu turin tafi ka mutu ne in baka tana da mutun komai ba kai masa turin tafi ka mutu sai da Allah ya dashi gaskiya ne maganar ta fito ta fito banda wannan malam Usman shi idan aka ce mutum yana da ya ko da kai ko da yar aiki ce yar aikin gidanka ya kamata a ce tana da wani nau'i na ilimi ko sanin mu'amala ko yadda za a yi mu'amala da ita me wani mawaki yake cewa Imam al-Busiri wa idha mal janabu kana aziman mad minhu li khadimihi liwa wai idan wa idza mal janabu idan sashi ya zamanto babba ne ma'ana wannan mutum babba ne to wanda ya fito daga wajensa kana azima to mudda minhu sai a iya in ya je wani guri sai a iya daga masa alliwa ututa ma'ana ai masa jinjina yana da daraja saboda ya fito daga wajen wani maganan ta fito to kaka ashe tunda yarka daga wajenka ta fito ya kamata a ce a daga mata tuta haka ne danka
ba shi kadai zaka bukaci haka a wajen sa ba yar aikin kama ya kamata a ce in aka ce yar aikin wane ce to a daga mata tuta kuma a ce ai yar gidan wani babban malami ne yawa ko kuma ai hadimar malam wane ce yawa eh to ai za a cira mata tuta to idan fanko ne ba a shana fa ba wanda ba zai to bal Usman abu na biyu na'am kafin sannan ma sauraro kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan radio garanti hasken al'umma mita 94.7 zangon FM a cikin shirin tafarkin shirya inda muke kasancewa tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijani dake unguwar kofar mata nan birnin Kano kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na fadin jihar Kano malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a wanda malam yake mana bayani dangane da wato aure a mahanga ta addinin musulunci da kuma gudunmuwar da addinin musulunci ya bayar wajen ginuwar tarbiyar wato mace a tarihin addinin musulunci na'am karam karam ba usman idan muka dubi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi cewa tunkahul mar'atu li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha fa alayka bi dhati ad-din tarbat yadaka manzo Allah yace eh yanayin yadda Allah ya dan adam da yadda Allah ya shirye mata babu laifi a iya auren mace kawai dan kenta kenta kawai ba ta da wani abu ba yar kowa bace ba ta da addini ba ta da kudi amma tsaleliya kyau ne da ita manzo Allah yace a iya auren ta domin abin da yasa anan idan manzo Allah yace kada ai haka to ai ta asa za a je ai to gara a je ai auren ka je kiwon manzo Allah kenan akwai hikima wani mutum ya ce da manzo Allah wallahi mata ta la ta da'u yada lamisin duk wanda ya miƙa hannu sai ta miƙo masa hannu manzo Allah yace sakata yace annabi ina son ta yace to ci gaba da zama da abarka ai hanyar lafiya abita da shekara gaskiya ne to ka ji kuma manzo Allah ta dai anan ta biyu yace ana auren mace limaliha dan kudinta amma fa mulura anan ba irin yadda yanzu muke da kuskuren fahimta ba cewa dan kudin ubanta kudin ubanta wa kamar yadda ta faɗa kudin ubanta ba nata bane gaskiya ne don ba za ta iya sarrafa kudin ubanta ba gaskiya ne amma kudinta za ta iya sarrafa su to a iya auren ta dan kudinta kamar yadda ka kawo da nana Khadija na uku a iya auren mace dan yar dangi ce yar sarki wani ce yar minista ce yar gwamna ce yar malam ce yar waye duk a iya dan wannan a iya kuma auren ta dan addinin ta manzo Allah yace to kana so in zaba maka ai kowa ya ce eh gaskiya ne manzo Allah yace to duk wannan kyalkyal banza ne ka auri mai addini domin duk waɗannan ababen da kake so kai auren aka ce eh ka iya yi to a kullungu ne wajen kawalwal ne yani lungu ne ba ya bullewa to yanzu misali ita wannan kyakkyawan ran da aka so ma kwana biyu ita da kanta in ta duwa madubi zai ce ka je ba yau ba haka ne kaga ba bace ba ma aje ko ina ba ya bace ba Usman gaskiya ne sai ke nan sai nabi wacce aka aure ta dan kudin ta to sai kudin ya zama ya kare al'ada ce ta rayuwar duniya to kaga an yi bawan yace wane ne kaza yanzu kaga abu ya bace gaskiya haka idan kuma danganan ne yar minista ce yar gwamna ce yar waje shikenan sai zama babu matsayin an tube mutai ya an babu dai matsayin an zo an saje da mutane to yaya amma zata din mai addini kullun addinin yana ana dada rayuwa yana dada goge tana dada kyau tana dada zama abin sha'awa gaskiya ne maganar ta fito to anan abu ɗaya nake so mu dauka saboda ya haɗu da maganar da nake magana a kansa cewa zata din ma abuciyar addini akwai inda za a ba mutum ilimin addini a kofi ya sha bai ko ba koya ba anan mallam Usman abin da nake so mu ƙara lura da shi lalle ne mu ƙara tsayawa wajen baiwa ƴaƴan mu ilimi na addini da ilimi na me na sana'a ko kuma rayuwa amma mu da daukar mace wata local ce mace ba local bace wallahi mace kokwaran abu ne ba wani abu bane mara daraja abu ce mai daraja in an rene ta to mu je annabi da na faɗa abu na biyu daga cikin mushkila da yawan mu ba ma fahimtar wani muhimmancin da Allah ya sa wa mace domin abu ne aka ce malam Usman daga wajen wane za ka samu kaza
wannan ba adreshi bane aka yi ba umarni bane aka baka naka kula da da darata shi ka kuma rike shi gamgam maganar ta fito ta fito malam a hankalinka yana waje mun malam malam nana mutum ne aka ce daga wajen wane ne zaka samu kaza kuma misalin daga malaminka ne zaka samu ilimi shin wannan kawai da aka fada ba zai nuna ka rike malamin nan da daraja ba ka rike shi da mutunci ba daga wajen ubangidanka ne zaka iya kasuwanci ka samu kudi wannan ba yana nuna ka rike ubangidan bai daraja sosai ba to tambaya mai biye wannan shi malami ya taba zama da kamar ya ai wannan da malami na ne yanzu bai da daraja ai koyo shi malami a ai wai tambaya ne ai ba zai ba to ubangida ya taba zama ba daraja ina wannan da ubangida ne su suka koya mana kasuwanci amma yanzu bai da daraja zata yi ina to abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada warzaqakum min at-tayyibat afa bil batil yu'minun wa bi ni'matillahi hum yakfurun Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallahu ubangiji ja'ala lakum min anfusikum azwajan ya sa matanku daga gare ku ma'ana irin ku ne maganan ta fito matan ku irin ku ne yawa yanzu malam Usman da a ce mutum matarsa akuya ce ya san ya ka misali ya san abinda zai faranta akuya ina ya san abinda zai bata akuya ina saboda me saboda jinsin halittar ta daban jinsin halittar sa daban shi yasa Allah ya ce ja'ala lakum min anfusikum azwaja matan ku irin ku ne na'am abinda kake son ka ci mai dadi tana so abinda kake son ka sha mai dadi tana so abinda kake son ka sa na sutura na daraja tana so abinda kake so na a girma maka a ga maka magana mai dadi ai maka fadanci a lallashe ka ita ma tana so ai mata wannan lallashin a lallashe ta girmamawa kana son a girma maka ita ma tana son a girma mata bata son kaza bata son kaza to mal Usman Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan kaga ya nuna mana muhimmancin me mata cewa irin mu ne ba ai hadin gurmai ba haka ba ai hadin da ba zai hadu ba na an yi hadin da zai hadu yawa ba a hada abin da saboda haka malamai suke bayanin cewa aljanu'a aure aljanu ko ba a aure aljanu ba imamu na maliki Allah ya kara masa yadda yake cewa ni dai ba na son mace ta zo ta ce aljani ne mata ciki idan ya zama haka shi abin da imamu na maliki yake cewa sai ya zama za a dinga mace kawai ta je ta yi zina haka ne sai ta ce ai aljani ne afakaice afakaice amma tindan aljani lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan kaga ya nuna cewa mace zai iya saduwa da mace zai iya saduwa da aljani zai iya saduwa da mace tun daga abin da Allah ya ce to anan kaga mace da namiji kaga halittar su daban-daban ce mutum bai san abin da zai faranta wa aljani ba aljani bai san abin da zai faranta wa mutum ba kamar yadda mutum bai san yadda abin da zai faranta wa akuya ko jaka ko saniya ba amma matar sa ya san abin da zai faranta mata ya san abin da zai bata mata jinsin su daya to kaji na dai kenan saboda haka abin da Allah zai bada umarni za a iya yi amma za a iya ki waja'al lakum min azwajikum yasa daga matan nan naku banina wa hafada ya'ya maza da ya'ya mata da jikoki kaga wannan ana nuna cewa mace ya kamata a ce a kama ta da kima da daraja amma malam Usman za ka ga cewa wani ya dauki mace yadda ka san hulla in ya gida ma ya aje wannan ya dauki wannan yasa amma kuma ga wannan magana da Allah yake cewa ƴaƴanku da jikokinku daga wajen su ake samu wannan ne ina ganin babban matsala ce a tare da zamantakewar auratayyar mutane a yau gaskiya dan idan mutum zai yi tunani akan wannan wannan zai sa ka hakura wannan zai sa ka dubi gaba wannan zai sa ka nuna godiya mal Usman ni gaskiya wato sai nake ganin wannan magana da Allah tabaraka wa ta'ala yi kamar yana nuna cewa bai kamata a ci moriyar ganga ba a yada koranta to ka misali ka auri mace tana budurwa mal Usman shekara 10 shekara 20 shekara kaza shekara kaza shekara kaza kawai kila dan kai taka wani kulli ko yanzu kana ganin ka kai karanka ya kai tsaiko na'am mala kawai sai ka ce da ita wajerot ga ƴaƴan gaji kokin amma wajerot
ni ina ganin wannan akwai buƙatar mu sake tunani kuma wannan in dai har ka yadda da ni yana faruwa to matsala ce a zamantakewar auratayya ta yau gaskiya ne mallam wanda shi musulunci baya san haka ta faru sosai mallam don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai maganar Hadija ba a ce ya wulakanta Hadiza a'a Hadiza a bikiyar ta ma na'am manzo Allah in ta zo gidansa darajar ta ta daban ce saboda abin da ake cewa husnul ahad mallam sun akwai abin da ba ma la'akari da shi aure fa ba lalle bane sai fa kana so a'a kamar yaya zaka zauna da mace ba wai dan kana so ba kamar yaya ai akwai dalilai da yawa waɗanda za su sa ai zaman akwai mallam wannan gabaci ah to ai misali yanzu mallam Usman akwai abin da wata rana tsakanin Saidi Umar da abin nan dinsa ko da yake wannan kissa ce mai tsawo ya kai karan matarsa magana tana da tsawo amma karshe sai mu amsa yace kai saurara ka ji ni duk zafi na yanzu na daina in ba Allah aka sabawa ba a gidana ba a rigima da ni Amirul Mu'minin Amirul Mu'minin yace kaga mace in baka na ita za ta tsare maka gidanka ka duba wannan zurfin tunani gaskiya ne ta dafa maka abinci ta haifa maka ƴaƴa ta yi maka renan ƴaƴan kuma idan kana da sha'awa ka zai ki mata yace to in ma in bangaren masu wanki ne ta yi maka wanki ta yi maka guga gaskiya ne to duk wannan yanzu bai isa a ce a gane muhimmancin mace ba rahama ce yake ga wanda ya kawo kara yake ga wanda ce sai to daga nan sai ya gane cewa eh lalle shi karasa ya kamata ya janye Allah sarki a wani hukunci da baka bukata an to irin wayannan ababe mallam Usman idan kana ganin kamar kananan ababe ne amma suna daga cikin abubuwan da suke jawo matsala kuma su ne ainihin matsala abin da yasa kuma rashin fahimtar su ko rashin zurfafa tunani akan sanin me Allah yake so ya faɗa mana anan to dan Allah yanzu ina zuwa mallam Usman yanzu mota zaka iya zuwa ka sayo mota da zaka dauko maka kaya in ba gara ba sai ka ce a aje ta a sayo maka wata mota haka to wacce za ta haifa maka yaya fa ko wacce mace zaka dauko ta haifa maka yaya ina kaga ni misali eh wala dai saboda haka kamata a ce kimar ƴaƴanka kimar matarka na'am kimar ƴaƴanka kimar matanka to daga ina suka zo ba ita zo maka da su ba sosai sosai kaga ni to amma in ka dube ka karanci yanayin mu sai ka ga yanayin namu kamar ba haka muke ba eh mallam kalmar zaka iya zama da mace ba lalle ne ko tana son ka ko kana son ta abinda ake nufi anan mallam Usman yanzu waɗannan ababen da na faɗa na misali basu isa a auri mace dan su ba gaskiya basu isa ba sun isa kai shi so wani abu ne a rai koda mace ta ne maka balbalin bala'i da masifa in kana son ta ba yadda zakai anan musulunci yana sanya kiga hankalin mai hankali cewa ayi la'akari da amfanin zama da mace a ba wai cewa ana son ta ko ba a son ta ba wannan kalamin fare tunda an yi aure yadda shari'a ta ce a dubi amfanin ba son zuciya ba son zuciya wajen musulunci wani abu ne mai muhimmanci ina ka fahimci maganar nan na amma nan kana nufin wancan shi so ko wannan kawai dai wani abu ne na armashin zama wanda ya ga amma dai almuhim amfanin zaman da za a yi to yanzu mallam Usman mutumin da bai yi la'akari da waɗannan ababen ba to menene zai masa amfani zai masa amfani wani hankali za a kinsa masa wani hankali ne zai amfane shi gaskiya magana so wani abu ne fina ga maka a rai ko da mace za ta zagi uwar mutum da ubansa inda yana son ta to ba zai iya rabuwa da ita ba ai kuma za ta samu ciwon zuciya ko dai shi ya sani amma wannan musulunci yana saita hankalin mai hankali ya san cewa zama da mace wani abu ne mai amfani hannunka mai sanda a lura da shi ka fahimta to ita mace abin da yasa ga manzo Allah ya ce tana da right ta ce wani take so kuma a bata shi in iyayenta suka ce kaza musulunci ya ce bai yadda ba abin da yasa ita za ta yi zaman ba su ba gaskiya ne amma bijiwa zai masa zama ba shi ke zaune da matar ba to shi yasa ake jan hankalinsa ya duba ya gani tana da amfani ko ba ta da shi gaskiya ne eh haka ne gaskiya ne kaka ne magana ta fito ta fito Allah tabaraka wa ta'ala ya cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun Allah yake cewa yana daga cikin ayoyi na samuwar Ubangiji da karfin kudurarsa an khalaqa lakum min anfusikum azwajan ya halitta muku matan ku irin ku ne magana dazance amma litaskunu ilayha
saboda ku samu natsuwa zama da ita. Mai tunani nan Malam Usman. Na'am. Mutun ya samu natsuwa zama da ita ita matar. Ni nan zan ba ku wani misali. Natsuwa. Ka samu kwanciyar hankali da jin dadi. Mutun da a ce yana zaune da matarsa. Okay to to. Da a ce yana zaune da budurwarsa. Yana zaune da farkarsa. Yana zaune da wacece, yana zaune da wacece. Nau'in zaman da dan adam yake yi da mace. Wanne ne mutun ya fi samun natsuwa? Ha, na aure ai shine. Kage ya maka bar na gabas take. Amma da ai wanji wancan din bari. To wannan shine abin da Allah yake nufi litaskunu ilaiha saboda ku samu natsuwa. Na'am. Na zama da ita. Okay. A samu natsuwa, mutun ya samu natsuwa, ya rinka jin cewa shi mutun ne a cikin mutane. Na'am. Maganar ta fito? Ya rinka jin shi mutun ne a cikin mutane. Ko mutun ne mai mutunci saboda yana da aure. Haka ne. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa waj'ala bainakum mawaddata yasa kuma kauna tsakaninku. Mawadda ta fi mahabba. Mahabba ita wani abu ne yanzu za a yi ma yanzu aka so, yanzu a bata ma yanzu aka ki. Shine mahabba. Jubilatul qulub ala hubb man ahsana ilayha wa bughd man asa ilayha. Mawadda wani so ne wanda yake yana da zurfi fiye da mahabba. Kauna ce a duniyan nan. Ina so in tabbatar maka da cewa Malam Usman, idan mace ana zaune lafiya, wallahi kudinta ba komai bane akan mijinta. Sosai. Haka ne? Haka. Kuma idan ana zaune lafiya, mace ba wanda zai ji dadin abinda Allah ya ba miji na dukiya ko wata daraja irin matarsa kafin uwarsa. Sosai ma kuwa. Maganar ta fito? A wannan mala a fili yake. To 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 kaga mawadda kenan. Mawadda kenan. To Allah yana kiran mu ne da mai tunani akan wannan abun. Mu yi tunani akan wannan abu. Ya sa mawadda ba mahabba ba. Wa rahma da kuma tausayi. Yanzu Malam Usman, idan mutum ya dubi irin yadda mace za ta yi wa miji hidima kuma ta ci gaba da yi masa hidima, ba za ta kosa ba ko shekara ɗari za a yi, to ai shi ma namijin ya kamata a ce yana zaune da ita ko da shekara ɗari za a yi. Idan aka ce yanzu mutumin da kace da shi wa jarod, ina jin kai? Eh? Ina tausayi. Ko kuma ita ta botsare ta ce shikenan ita fita za ta yi, ina tausayi? Babu tausayi. To waɗannan ababe su ne Allah yake jan hankalinmu da mu kula da su. Rashin tamauni, rashin tunani da zurfafa manufar Allah a cikin waɗannan shi yana daga cikin matsalolin auratayyarmu a yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha az-zawjatu ko al-mar'atu salihah. Duniya guri ne jin daɗi na ɗan lokaci, amma abin da ya fi shi ne mutum ya samu macen kirki. Macen kirki ita ce wacce take da halin kirki. To kaga waɗannan ababe Malam Usman, idan za mu duba su za mu ga cewa musulunci yana nuna mana mu rinka tunani akan amfanin zaman mu da mace. Ba wai kullum mu rinka proud mu muke yi mata ba. Ya ai abin da yake kawo misunderstanding wato rashin jituwar kenan. Kai sai ka rinka ganin cewa ai kai ke kawowa, ai kai ke yi. Maganar ta fito? Na'am. Alhali idan baka duban abin da take yi, to nan za a samu butulci. Subhanallah. Da rashin sanin kimar abin da Allah ya yi mana sutura. Ina tabbatar maka da cewa Malam Usman, duk yadda aka yi, duk yadda karuwa ta ce tana son mutum, ba za ta yi masa hidima ta Allah da Annabi kamar yadda mata aurensa za ta yi masa. Ha, dama an can ba dan Allah yake. Ka gani? Ka gani? To waɗannan ababe su ne waɗanda Allah yake kiran yake jan hankalinmu a kan su da mu kula mu san cewa yaya za mu riƙe auren nan. Saboda haka a wani ɓangare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiran mu da idan da halin ayi aure ayi aure. Inda yake cewa man kana musiran li an yankaha thumma lam yankah fa laysa minni. Wanda yake da halin da zai yi aure kuma ya ƙi yayi aure saboda to ni dai ba ni na koya masa wannan karatun ba. Ba ni na koya masa ba. Zuciyarsa ce mai umarni da mummunan aiki ko kuma shaidaninsa. Wanda duk yake da halin aure ya yi saboda me? Saboda Malam Usman, akwai wani abu. Shi aure wato shi ne harsashen farko na training ɗin ɗan adam wajen samun nasara akan jagoranci.
wanda ya kasa iya zama da matarsa to babu babu jagorancin da za a bashi iya samun nasara ya abin da aka duba Mal Usman mace ce aka rene ta a wani gida daban wani family daban iyalai daban wani environment wani yanayi daban can ta girma shi ko mijin wani guri ne wani gida ne wasu dangi ne wani unguwa ne ko wani gari ne ko wata jama'a ce aka zo aka hada aka ce kai ne leader miji kai ne jagora ga tafiya da za a yi kai ne jagora ai kaga wannan kawai ya nuna wa miji cewa akwai buƙatar ya san cewa shi yanzu shugaba ne yaya za a yi ya salbin ya warware matsala wacce za ta zo ta yanzu ko kuma wacce take neman ta zo wannan ba shi bane jagoranci shine ko a ina wannan shine jagoranci matsala ta yanzu ya za a warware ta matsala mai zuwa ya za a kauce mata wannan shine jagoranci to anan idan mutun yayi aure yana koyon wannan jagorancin ne idan ya samu nasara anan to babu inda ba zai samu nasara ba amma idan ya kasa samun nasara anan to duk inda kai sai ya samu failure sai ya samu rashin nasara gaskiya maganar ta fito tana fito Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani kuskuren kuma da muke wasu abubuwa da suke zama matsala ce a tare da mu wajen harkar auratayya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء manzo Allah yake cewa ya ku samari anan abin da yasa manzo Allah yace ya ku samari saboda a marhala ta rayuwar dan adam kaga ane wa yaro aure to marhala ta rayuwar dan adam gaba daya babu lokacin da yake da sha'awa irin yana saurayi saboda haka manzo Allah yace ku samari wanda yake da kudin sa sun taru yana da abin yan aure to yaje ya aure a gadda lil basari shine zai fisa ya rinsa ganin sa gabarin kalle kalle YouTube waye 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 majalla menene menene zama kan titi zama kasuwa ina ne television waye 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 duk in kana da matarka ba wani kelkel banzar da za ji hankalinka wa hasan lil farji kuma shi yafi kare maka ainihin wato alkalamin ka gabarin me jangulo cututtuka banda zubar da mutunci banda kuma azabar Allah wacce idan aka kama mutun to shikenan kisa ne in ana shari'a amma in ma ba a shari'a Allah shi ba zai tasa ba sosai ma ai kaga zai ta zai tasa to saboda kaga wannan wato abun lura a Mal Usman wato shine yadda manzon Allah ya bada wannan uslubi hakimi cewa wanda abun ya shafa straight kansa manzon Allah ya dosa yi magana ba doshi ubansa ba ba doshi dangin uwarsa ba ba doshi dangin ubansa ba shine dai ka san me yasa ka san me hikimar manzon Allah shi zamantakewa ta aure idan mutum ba shi yayi ba bai faye ainihin takayyufi ma'ana ta'aqlumi bai faye hankaltuwa da yaya zai tsallake wannan igiyar ruwan ba kai da mai masa akai sai baba na nan baba yi man kawai ki ji je da Allah malama kawai kake dame ni yaya saboda haka manzon Allah yace a'a kawai wanda abun ya shafa shi ya dosa yayi anan ban ce mutum ba zai yi wa dan sa aure ba amma an so mutum yayi wa dan sa aure in yana da hali dan dan yana son auren na'am maganar ta fito ta fito ana hada wani tsari da muke da shi arewacin Najeriya da addini kullum Mal Usman ina fata ka rinka kiyaye cewa duk abin da ake a garinku ko a kabilarku da sunan addini idan ka dauke shi ka kai shi wani guri ba zai yiwu ba a can to al'ada ta shiga wannan abin gaskiya ne saboda haka za ka ga cewa munan mutum zai yi wa ɗansa aure ya gina masa gida matar ta yi ciki a yi ta fama da ita asibiti ta haihu ai suna a ci gaba da ciyar da shi Mal Usman wannan yayi kyau kwarai wanda yayi wannan Allah ya saka mai da alkhairi ai da ma idan mai sauraro ya tuna na sha tuna mana cewa idan danka ya kai shekara 18 da shi da almajiri wanda zai zo ci Allah zai haidin a ce kai dan girma Allah zo ka karba to shi ma sadaka yake ci wannan ma sadaka yake ci malam dan mutan
ah to dan mutan haka musulunci za za ai ta abu ba iyaka daga kafin a haife shi auro uwarsa zuwa ya kai shekara 18 duk ba ai masa 19 ta arziki ba shi yafi kowanne kakkane musulunci malam Usman addini ne da yake koya wa dan adam hankali yake koya masa rayuwa yake nuna masa yadda rayuwa za ta yi a ba wan dorin dosano ba rayuwa ma nan ta sa yanzu ma ai yawanci duk matasa su Malam Usman ni dai ban ce bane ka tsoma mai abinda ban sa ba magana dai nake ta mutanen da to gaskiya ne su haka ake yi to amma ka san me yasa ake hakan mutanen da idan aka haifi da kullun damana gona kullun ne ba fashi kana ji ko kara in kara kai shi zai yi karan darnin gurin shi zai yi ciccin da za a yi baibaye gidan shine mai dauko ruwa shine mai kai taki shine mai kaza shine mai kaza shine mai kaza ko kwabo ba a bashi asarin kasa kudin yana duk wajen mai gida in za a yi yabe in za a yi wani gini duk shine to dan mai kowa idan ya isa aure ba za a yi masa aure ba dan mai idan matar ta ciki ba za a yi suna ba dan mai yanzu haka ne duk abin da yake na al'ada ne to musulunci ba zai ce ya soke ba saboda me saboda musulunci yana cewa ayi abin da duk duniyar da ake da ita za a iya yin sa ko ba za a gaza ba ko ba zai zama abun kunya yin wannan abun ba to Malam Usman anan abin da ne nake fata magana ce guda ɗaya nake so in tumfaye da ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istansu bin nisa'i khairan fa innahunna awanun indakum ina muku wasici ku kula da mata ina muku wasici ku kula da mata su kamar ku yangin ku ne anan ne aka samu misunderstand aka samu kuskuren fahimta abinda manzo Allah yake nufi da kamar ku yangin ku ne ai ya san kalmar ku yangin bai fade ta bai dauko wannan kalmar awanun indakum kamar ba wasu bayi ne a wajen ku amma ba bayi bane abinda manzon Allah yake nufi bangaren farko yarinya kamar da na fada dazun wani gida aka haife ta wata daban ubanta daban familan su iyalan su daban ya area su daban ungon su daban garin su daban kila ma al'adun su daban aka dauko ta cancak aka ce an sa ta a hannunka komai nata bayan an sa ta a hannunka aka ce taima biyayya abinda kake so kai kai maka abinda baka so ta bari muddin ba sabon Allah a ciki to ai kaga kamar baiwar ka ce to amma anan musulunci ba fa yana nufin mace boyu boyin namiji bace abiki ya zama ce tana da lada in ta aikin lada mijinta yana da lada in ya aikin lada tana da zanubi in ta aikin zanubi mijinta yana da zanubi in ya aikin zanubi tana da raqibu da atidu nata shi ma yana da raqibu da atidu nasa to saboda haka kaga har ila akwai wata aya da take jan hankali yar uwar tagwai din wannan ita ma da yawa wasu za ga cewa suna fahimtar ta a gurgunce wanda wannan fahimtar ta kan jawo matsala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu maza qawwamuna sune sai a ce hakimai ko sarakai akan mata saboda abinda suka ciyar inda shugabanni ne aida da sauki Malam Usman ai yadda ake fassarawan ko ake dauka ake filin ka san akwai abinda za a fassara ko kuma akwai abinda ake ji mace miji sarki ne to sai abinda yace dole abi to babu shakka musulunci yana gode wa miji wajen ciyarwa da yake wa mace kuma ya umarce ta da ta bi shi amma fa miji ya san cewa Allah ya sa boda tsakanin kowa da kowa kuma tsakanin komai da komai tsakaninsa da kowa ne ba boda tsakaninsa da komai ba boda saboda haka akwai abin da yake ba za a yi ba in ya ce a yi akwai abin da yake in ya ce a bari ba za a bari ba saboda umarnin Allah ne kaga ashe wancan maganar baiwa ce bata taso ba ba baiwa bace kuma shi qawwamu daga qawwama ne yu qawwimu ya saita yana saitawa mai saita mai yawan saitawa ne kan ba ɗan uwa misali da cewa yanzu mota Malam Usman daga nan inda studio din nan akwai motar da zaka taka totur zuwa titi baka shafa steering ta ba ta da nan gaba mu yanzu muke magana akwai ta
to nan gaban ma ba za a yi ta ba. Yawwa motar daga nan zuwa titi ba za ka shafa steering ta ba, to ba za a yi ta ba. Dole mota sai ka shafa steering ta, shine a zaman ka lafiya, zaman ta lafiya. In baka shafa steering ta ba in tai nan kawai sai ka ji ta banke wani garu. To wannan shine shafawar da karfi dai bake shafa steering. Da hankali shafawa ne, ba wai karyawa ba. Ba karfi ake sa, ba karfi ake kwa, barakallahu fi. To kaga idan aka fahimci wannan kawamu na shafawa ne ba wai da karfi bane, kaga wannan zai baiwa miji damar wato fahimtar yadda zai mu'amala da matarsa. Gaskiya ne. Alhusan ka ce lokaci yayi. Gaskiya ka wannan. Amma wannan bangaren da ka ballo da shi ne, ina gari ya kamata dai mu sallama anan, saboda idan aka tafi wato zai dauke mu lokaci mai tsawo, saboda akwai babubuka daban na matsalolin auren. To ai malam ta haka za a samu mafita ba mamaki. Da wannan ne nake fatan Allah Ubangiji ya sa waɗannan bayanai amfani da albarka. Amin. Allah Ubangiji ya gyara sha'anin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗannan zantuttuka. Amin. Allah Ubangiji ya zauna da mu lafiya, ya kuma zauna da Najeriya lafiya. Amin. Ya Ubangijin mu Allah, ga hidimomi za a sa gaban harkar zabe, Allah ka sa a yi su lafiya, a gama lafiya. Allah ka ba mu ikon zaɓar shugabanni waɗanda za su zamanto sanadin fitar wannan ƙasa daga cikin kangen wahalhalu da tashi-tashin hankulan da ake ciki. Waɗanda ba su da lafiya suna asibiti, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ba su da lafiya suna gida a kwance, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ba mu ikon bin su da ita. Allah ya shirya mana ƴaƴa mai kinsa mana ƴaƴa mai biye da su tafarki madaidaici. Sawawun ƴaƴa ne na tsatso ko kuma ƴaƴa ne na amana. Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya zama gatansu a duk inda suke. Da wannan ne nake cewa sai wani makon in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masauraro, anan za mu dakata madadin shi kansa malam, wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limamin masallacin Juma'a na fadin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun raye a kan tafarkin shari'a. A madadin wanda ya sadana da ku, Sufyan Haruna Kutama, da kuma tallafin injiniya Kamil Muhammad Jamil, ne Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.